Kotun Shari'a ta Kano, ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Ibrahim Sarki Yola, kotun ta yanke wa malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara, mazaunin jihar Kano da ya daɗe yana jawo cece-kuce. Kotun ta same shi da amsa laifuka guda 4 da ake zarginsa da shi, daga ciki har da jingina wa Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam cewa ya ƙwace Nana Safiya daga gurin wani sahabi. Na saurari yadda ka bar da shari'a, ka juya duk hujjoji na gaban karatu, ka juya mun duk hujjoji na sama a ƙasa. Dalilin haka yasa aka yanke wa Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya. Hakan ya biyo bayan kotu ta yanke wa malamin addinin da ya daɗe yana jawo rikici hukunci bayan kama shi da laifin ɓatanci